wallahi mutuwa ga kawai Lagos ma zan koma ban madubin nan dole ne zaman garin assalamu alaikum lafiya malam Harugu wai me yasa Usama kake nake yin wannan me yasa kake shiga rayuwa ta na ga maka ba na son yin wannan abu ni ba ta su faɗa maka ni gaskiya ne tafiya nan tare wai wace tafiya banza tafiya wajen ɗan siyasa nan da ita da su ba abin alkhairi suke mutane a wannan ƙarya kace ga ka duba wannan duk ci gaba da muka samu sai wannan bawon Allah ko san shi ba wai bawon Allah garin malam duk daɗi da muke ci wai bawon Allah kake kake bani matsala a garin kuma kai ne nawa malam Musa Ilyasu dan takarmu na tarayya kuma da bukarin malam aikin banza Musa ni kaga dan girman Allah babu abin da ya dame ni da wani Musa Ilyasu kaza can ka kare in ka sake wallahi sai mu bada ka wallahi Musa Ilyasu shine gatan mu da garin mu da Allah ya hakuri kai hakuri ya ji magana ga ni ya ƙi saurare ni kuma shine gatan mu a garin mu da kuma mu garin mu ai ba mu da gatan da ya wuce wannan ya amarya wato saboda tsabar rashin mutunci ina mijinki ina zaune kina tsaye ko a'a na auro ki ai na rufa miki asiri saboda na raba ki da ƙauye na raba ki da turbaya kin zo birni kin ji jami'a shi yasa ai kike irin wannan rashin mutuncin da kika ga dama to mai gida in dai ba za ka zo ka daina min maganar wani Musa Ilyasu Kwankwasa ba to mun ta tashin hankali a gidan nan ba zaman lafiya sai zuwa kake kana min maganar tsawa ne shi me ya taba mana haka zo ka cika mun kunne kullum maganar Musa Ilyasu Kwankwaso kullum maganar Musa Ilyasu Kwankwaso ni kuma ban ga abin da ya tsina na mana ba ke kin ji daɗi na da ke Musa Ilyasu Kwankwaso kin san waye shi kuwa kike faɗa irin wannan maganganun a kansa to Musa Ilyasu Kwankwaso idan baki sani ba wannan yaron da kika gani na gidan nan mahaifiyarsa kushe shi take yi ta fita billahi allazi in kika yi wasa kike kushe Musa Ilyasu Kwankwaso zaki bar gidan nan mai gida ai tun farko baka faɗa min wannan ba shi yasa amma ka yi hakuri komai ya wuce Allah ya yi to Musa Ilyasu Kwankwaso da kike gani shine mutum na farko da ya rangada mana wannan zankaɗe diyar kwalta muke taka muke tafiya da ita na biyu Musa Ilyasu Kwankwaso harkar noma shi ya inganta mana ita muka samu komai ya wadata na uku harkar ilimi shi ya inganta mana su makarantu suka isa ko ina da ko ina yaran mu suka samu ilimi kuma sannan yanzu ina miki magana akan su ki rinka wani magana kina wani kukkushe bawan Allah mutumin kirki mutumin da ya rike uwa ya rike uba abin da nake so da ke zan fita waje me kike so ka yi Allah ruwa da ruwa ai kake da mu'amaliya alhamdulillah kai kuma ba wallahi kawai na dole wani ya jami'in da wani Musa Ilyasu wane ne ni abun ma ya bata rai wallahi kai ka san me bakin ka zai rinka fada muna gama maganar nan ka je ka samu fiye wata ka kuskure bakin ka kai bakin ka zai ai ka in ka sake ka aibata Musa Ilyasu Kwankwaso ai kai samu to baba wai me Musa Ilyasu ne ya mana ne mu yanzu tunda muke ni ban ga wani abu da wani shi ya fito wani kwamishina shekara 8 ana cewa yayi abun arziki ni ban san me ba to bari ka jin gaya ma Musa Ilyasu Kwankwaso shine mutum na farko da ya gonke mana dattin da yake kanmu menene dattin da yake kanmu rashin ilimi shi ya kawo mana ilimi tun da ya ba yaran ilimi ai kamar ya ba mu ilimi to mutumin nan abu na biyu kamar tituna shi ya sarara mana tituna a garin nan namu kai baba shi wannan aikin kake ne duk shine bayan nan kamar noma shi ya inganta harkar noma ya ba mu taki na zamani da na gida wai kaji ana wai magana wai ya bada offer wai ya bada jali wai an shi dama haka ne haka ne ni wallahi baba na ta kariya da ya kwamishin nan wai shekara 8 na ta kawai irin da ya ma aka yi ya samu ya kai shekara 8 kai wannan ya wuce nan mutumin da ya rike Allah ya rike ma'aiki ya fi uwa ya fi uba to kuma ya za a ce ba zai ga daidai ba gaskiya ne ba wallahi baba ni ma ban sani ba dama kawai ni ji nake gaba ɗaya ban yarda da abin nan ba amma yanzu dama na ga jiwo Allah ya nasu su digili ka posta wai ake cewa zo mu za a je mu ce da ni ba gani ba na ma fusata ma nan zan dauke da kata baban da billahi allazi in baka je ba sai na ma wai to a to baba sai na dine ma ba Allah a wallahi baba yanzu ma can ne kaga an ji da Allah ki ajiye mu abincin nan na to kuma ai iya da gidan nan dai bai je gunnan ba billahi allazi kika ba shi abinci ban yafe ba kin gane ai sai an jima
wa abokina mun ku ka san kai nake ne ya ni kuwa faduwa ta zo daidai da zama ai mun haɗu. ka san me nake so in tambaye ka sai ka faɗa. wai ya aka yi naga duka garin nan an zagaya an lillice fasta wannan mutumin na yake da suna baba Ilyasu Musa kun Wani rabul Musa Ilyasu Kwankwaso. shi nake gaya ma Ai yanzu ka ga zuwa zan nemi su Usama su Caku mu je mu ci gaba da likawa. Kai akan wannan mutumin ai daga nan ha maka sai na je aka. Kai kana mutumin wasa da arziki ne kenan kai kana wasa. Ai yawa baban mu sana'a. Allah Ka ga yi. wai shine wannan Shine nan. gaskiya mutumin nan dan arziki Kai ban ta mutuncin gaba. ya hakuri ba ni ai ba za a ci ba ni ba zo mu Haka ne. Ina za ka je haka za ka wuce ko magana babu? yau sabu gani yau ba ta ma sai na tsaya na kula ki bace saboda na san ina wannan bawan Allah ne da kika yi ta zagin sa Wanne kenan? ya zuba wanda ke Allah sarki. Musa Ilyasu Kwankwaso kake nufi? wannan sai bawan Allah ni ban ma san da me zan kwatanta alƙawarin da wannan bawan Allah yake bayyana wallahi Allah na ji abokaina suna ta yaban sa wai yayi kwamishina shekara 8 yayi kwamishina zai shekara ko shekara 8 yayi menene ya taimaka da matasa da aikin yi ya taimaka musu da wajen noman su ya taimaka musu da ofa wajen kasuwanci duk abin da ba a rasa ba na ta kariya ina zuwa gida wallahi babanmu ya ce ai kaza kaza ya min bayani in ai ban kare ta mai A'a gaskiya ne. ashe wai wannan abin da ake faɗa duk gaskiya ne ba ƙarya bane Allahu akbar. Ashe gaskiya ne duk abin da jama'a suke faɗa a ashe gari. gaskiya ne wai kuma yanzu haka ya fito ya fara yawon kamfen ke ni dai abin ma sai na ji gaba daya kai baban mu ta yi faɗi dan ma na zaɓi wani baki ba sai ya yi min baki ya tsine to amaryar sa wadda ki duba irin san da yake amaryar nan to wallahi ita ma ta yi siyasar da ta akan Musa Ilyasu saboda shi ya ba hijabi na aure to wallahi abin da zan ga miki ga yan gidan wallahi su yi kwamishina Insha Allah. majalisar tarayya ma duk kuma garin malam nan wallahi su yi kwamishina Insha ke yanzu Allah. kina ɗan garin malam ma idan ma ba ki zama kwamishina ba Ai da Wallahi. gudu Musa Ilyasu Kwankwaso yanzu kaga ma gidan kawata zan je bari in je a to ai hanya ta ce ni ma